labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu. Al'ummar Najeriya suna ci gaba da bayyana kokensu sakamakon tashin goron zabi da farashin kayan abinci ke ci gaba da yi. EFCC ta cafke kanin Hadi Sirika kan badakalar naira biliyan 8. An kashe sojoji 3 da 'yan sa kai 2 a wani hari a Nasarawa. A labarin ƙetare kuwa ɗumamar yanayi a duniya ta zarce digiri 1.5 a shekara a farko, wato a shekara a karon farko. Sai kuma a fagen wasanni inda mutane 2 suka rasa rayukansu sakamakon firgici da suka shiga a yayin wasan Najeriya da Afirka ta Kudu. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Al'ummar Najeriya sun ci gaba da kokawa kan tsadar rayuwa da tashin farashin kayan abinci tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗare karagar mulki watanni 8 da suka gabata. Lamarin da ya yi kamari ne da ya sa wasu daga cikin al'ummar ƙasa suka fara gudanar da zanga-zanga a wasu daga cikin jihohin ƙasar nan. A ranar Litinin, al'umma sun hau kan titunan birnin Minna na jihar Neja suna zanga-zanga kan matsin rayuwa. Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar ta shaidawa manema labarai cewa ba sa iya cin rabin abin da suke ci a baya domin a cewarta komai sun yi tsada. Kazalika sun koka kan cewa maza na tserewa su bar iyalai baya ga yawaitar mutuwar aure da ake samu. An dai zaɓi shugaba Tinubu ne da tunanin samun sauƙi kan wahalhalun da 'yan Najeriya suke fama da shi. Babbar kotun tarayya da ke Legas ta umarci gwamnatin tarayya ta ƙayyade farashin kayan masarufi da na man fetur cikin kwanaki 7 masu zuwa. Mai shari'a Ambrose Lewis Alagowa ne ya ba da wannan umarni ranar Laraba a shari'ar da mai rajin kare hakkin bil'adama Femi Falana ya maka hukumar kula da farashin kayayyaki da kuma babban lauyan gwamnatin tarayya kan tsadar rayuwa a ƙasar nan. Alƙalin ya bayyana wa kowa ya ba wa gwamnati kwana 7 da ta ƙayyade farashin madara, fulawa, gishiri, sukari, kekuna, ashana, babura da motoci da kayayyakinsu da kuma man fetur, diesel da kananzir. Falana ya garzaya kotu ne yana neman ta umarci hukumar ƙayyade farashi ta gudanar da aikinta kamar yadda dokar ƙayyade farashin kaya ta tanada. Da yake mayar da martani, babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi mai mukamin SAN ya buƙaci mai taimaka masa kan harkokin yada labarai Kamaruddin Ogundele. Ya ce da zarar sun samu kwafin hukuncin za su yi nazari a kai. Ya ce za su ɗauki matakin da zai dace da ƙasar nan, kuma gwamnati za ta kasance da muradin talakawa a koda yaushe. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta anniti ta Najeriya, wato EFCC a turanci a takaice, ta kama Abubakar Ahmad Sirika, ƙani ga tsohon ministan sufurin jiragen sama na Najeriya Hadi Sirika. EFCC ta kama Ahmad Sirika ne a ranar Lahadi kan binciken da hukumar ke yi akan ma'aikatar sufurin jiragen sama game da batun badakalar kuɗi naira biliyan 8 a ƙarƙashin Hadi Sirikan. Ana zargin sa a lokacin shugabancin da Hadi Sirikan ya yi ne aka baiwa Ahmad kwangila, duk da kasancewar ma'aikacin gwamnati ne mai matsayin mataimakin darakta a mataki na 16. A lokacin shugabancin Hadi Sirika an zarge shi da haɗa baki, badakala, karkatar da kuɗaɗen jama'a, ƙara farashin kwangila da kuma karkatar da kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 8 da miliyan 69,176,864. EFCC ta bayyana cewa kuɗin da ake bincike a kansu na kwangilar jiragen sama guda 4 ne
da tsohon ministan ya ba wa kamfani mallakin kaninsa mai suna Injurious Nigeria Limited. To a fannin tsaro kuwa an kashe sojoji 3 da 'yan sa-kai 2 a wani hari da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai karamar hukumar Toto ta jihar Nasarawa. Kwamishinan ayyuka na musamman na tsaro da ke jihar Timothy Kasuwa ya tabbatar da faruwar lamarin ga gidan talabijin na Channels a ranar Laraba, inda ya bayyana cewa mutane 5 ne suka rasa rayukansu a lamarin. Ya ce wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka yi musu kwanton ɓauna a lokacin da sojoji suka je aikin share fage yayin da suke dawowa, yana mai cewa lamarin dai ya lafa, kana sojojin sun ƙara ƙarfafa jami'ansu da ke kewayen yankin, da yake bayyana cewa an tura ƙarin jami'an tsaro yankin domin daƙile taɓarɓarewar doka da oda. Kwamishinan ya ce gwamnatin jihar ta ɗauki nauyin batun tare da yin ƙoƙarin shawo kan lamarin. To a wani labarin da ya shafi tsaron da har ila yau 'yan bindiga sun saki bidiyon amarya da suka sace tare da 'yan ɗaukar ta guda 62 a jihar Katsina, inda suke barazanar aurar da su da kuma sayar da su. A cikin bidiyon 'yan bindigan sun ce za su aura wa ɗayansu amaryar idan dai ba a kawo kuɗin fansa naira miliyan 100 da suka nema ba. Sun kuma ƙara da cewa za su sayar da ɗaya, wato da ragowar matan 62 da suka sace tare da amaryar a ranar Alhamis da ta gabata a hanyar su ta kai ta ɗakinta a garin Damari da ke ƙaramar hukumar Sabuwa ta jihar Katsina. A harin na ranar Alhamis dai an kashe 'yan bindiga 55, sannan aka yi awon gaba da mutane 55 da ke rakiyar amarya, ciki har da ƙananan yara da ƙawayenta daga garin Ɗandume, inda har yanzu ba a sako su ba. Motar masu ɗaukar amaryar ta faɗa tarkon maharan ne a Sabuwa. Daga bisani 'yan bindigar suka saki bidiyon cewa mutane 63 ne a hannunsu. A cikin bidiyon 'yan ta'addan sun rataya wa direbobi, wato direba da kuma wasu daga cikin mutanen bindigogi ƙirar AK-47. Kana amaryar kuma sanye da kayan sojoji, a yayin da 'yan rakiyarta suke roƙon a kawo musu ɗauki a biya kuɗin fansar da suka nema. Iyalan amaryar sun tabbatarwa manema labarai cewa masu garkuwa da mutanen suna neman kuɗin fansa kimanin naira miliyan 100 kafin su sako mutanen da suka sace. To daga batun satar mutane musamman a arewacin Najeriya sai kuma batun yanayi a wato duniya baki ɗaya, inda yanayin ke bayyana cewa ƙasashen duniya za su cimma manufar, wato ƙasashen na amincewa da ɗumamar yanayi musamman a Turai, ko masana na Turai sun ce a karon farko ma'aunin yanayin zafi ya zarta digiri 1.5 cikin shekara ɗaya, wadda aka ƙayyade ƙasa da shekaru 10 da suka gabata a babban taron sauyin yanayi na Paris, inda masana suka yi gargaɗin cewa idan har ɗumamar yanayi ya zarta wannan ma'auni to za a iya fuskantar mummunan sakamako a duniya. Masana a hukumar da ke kula da yanayi ta tarayyar Turai sun ce watanni 8 da suka gabata sun kasance mafi zafi da aka taɓa gani a tarihi, kuma zafin teku ya ci gaba da ƙaruwa. Shugaban cibiyar nazarin yanayi ta Royal Meteorological Society, Farfesa Liz Bentley, ta ce ba sabon abu ba ne karya wannan tarihi cikin ƙanƙanin lokaci, amma kuma zartawa a shekara yana da muhimmanci. Ta ce ma'auni da aka amince a yarjejeniyar Paris na dogon zango ne, wadda a cewarta zai kai shekaru 20. Wannan ne dai karan farko da ɗumamar yanayin ta zarta wato 1.5 na ma'aunin yarjejeniyar Paris na tsawon shekara, a cewar masana na tarayyar Turai. A shekarar 2015 ne dai shugabannin duniya suka amince su rage ɗumamar yanayin, wadda ake ganin zai taimaka wajen daƙile fuskantar bala'o'i a duniya, kuma masana na ganin ɗaukar matakan gaggawa na rage fitar da gurɓatacciyar iskar masana'antu zai taimaka wajen rage ɗumamar yanayin. To a labarin wasanni kuwa tsohon ɗan majalisar tarayya daga jihar Delta Cairo Ojubo ya mutu sakamakon bugun zuciya yayin kallon wasan Najeriya da Afirka ta Kudu.
Cairo Ojubo ya yanke jiki ya mutu ne a daidai lokacin da za a yi bugun daga kai sai mai tsaron raga a wasan hamayya a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta AFCON da Najeriya ta buga da ƙasar Afirka ta Kudun a ranar Laraba. Marigayin ya kasance ɗan jam'iyyar APC ne kuma mai yawan ɓaɓatu akan batutuwan da suka taso a zauren majalisar. Wasan Najeriya da Afirka ta Kudu wadda a ƙarshe Najeriya ta yi nasara ya yi zafi sosai kuma ya tayar da ƙura a kafafen sada zumunta na zamani. A wani labarin makamancin wannan kuma wani matashi da ke yi wa ƙasa hidima ya rasa ransa shi ma yayin kallon wasan Najeriya da Afirka ta Kudu. Mai yi wa ƙasa hidimar da aka bayyana sunan shi da Samuel dai ya rasu ne yayin da ake buga fenariti bayan tashi a wasan. Rahotanni sun tabbatar da cewa matashin da ke hidimar NYSC a Adamawa ya rasa ransa ne kafin buga fenaritin ƙarshe da ya baiwa Super Eagles nasara. Kamar yadda wani shaidan gani da ido ya tabbatar, ya ce Samuel ya mutu ne yayin murna a wasan semi-finals na ranar Laraba. Coordinator hukumar NYSC a jihar Mr. Jingi Dennis ya tabbatar da faruwar lamarin a yau Alhamis 8 ga watan Fabrairu na wannan shekara ta 2024. To wannan labarin wasanni shi ya kawo mu ƙarshen rahotannin da muka tattaro wa mai kallo a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku Awwal Ibrahim GSM da Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir. Haruna Umar shine tace labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto muku a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya. Labaran duniya, labaru da dumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity